Assalamu alaikum. To ga dai cikakken bayani akan wannan platform ɗin. So abin da za ka yi shine da farko bayan ka yi rijista su ba ta da wahala. Bayan ka yi rijista ka yi komai. So idan ka dawo daga nan, ɗin nan, ka zo ka shiga nan wajen my referral link ɗin nan inda nake taɓa. So idan ka shige shi, kana shiga shi zai nuna ma wannan sai ka yi danna nan wajen. Kana danna nan ka yi copy na link ɗinka. To sai ka tura wa mutane idan kana son ka yi referral kenan. So kuma gaskiya commission ɗinsu yana da kyau sosai. Duk wanda ka gayyata misali in ya saka 10,000 za ka samu kusan 1,600 abin da za ka samu kenan. Kuma mutum ya sa 5,000 za ka samu 500 da shi. So 10,000 dai shine mutum ya saka ya zama valid user. To a valid user suna saka wa mutum 1,600. Abin da za ka yi shine in ka zo daga nan yace ake yin deposit ɗin, za ka shiga nan wajen. Bari mu nuna da abin nan zai fi mana sauki. So za ka shiga nan wajen da aka rubuta deposit. Bayan ka shiga sai ka zaɓi nawa kake so ka turo. Misali gashi nan inda ka duba nan ga 3,000 ga 5,000 ga 10,000 ga 50,000 ga 100,000 500 nan ga miliyan 1 ga miliyan 5. So misali za mu gwada yin na 100,000 sai mu danna kan na 100,000 sai mu shiga sai mu danna gateway 1 ɗin nan sai mu danna deposit. To da zarar ya wuce da mu abin da zamu yi next shine nan wajen dole sai ka kula sosai wajen use deposit. Shine inda ka samu mistake gaskiya sai ka yi wa customer care su magana. Kuma abin yana yin taking time sosai inda har za ka yi customer care complaint. Abu na farko shine za ka kwafa account numbers ta nan. Idan ka danne kan account number haka za ka tafto ma sai kai copy ɗinta. Sai kuma ka zo nan wajen. Bayan wajen turo kuɗin wajen narration dole sai ka saka wannan abin da suka baka. Duk shiga za ga abin da suna baka. Sai ka copy abin da suka baka. Ka sako shi a transfer narration ko note. Ya danganta da gaskiya da ba da mobile app za ka yi amfani ba su nuna wannan abin ba. Bayan kai sai ka zo kai uploading receipt na deposit ɗinka. Nan kuma sai ka zo ka rubuta sunan wanda ya turo. Ko ba kai ba za ka iya deposit da kowane banki. Kowa zai iya ma deposit ko ba ka da account. Bayan ka gama sai ka zo ka danna nan confirm. So bayan ka gama kai confirm sai ka zo ka danna nan wajen submit. Bayan ka danna submit sai ka ɗan yi back. Kana yin back inda ka bi process ɗin daidai. Within 1 minute a wannan kuɗin ka za su hau. Kana yin refresh za ga ticket ɗinka ya zo ya auna kuɗin da ka siyo kenan. Sai ka zo ka zaɓi packaging ɗin da kake so ka invest ɗin shi. Bayan kuɗin ka sun hau. Kuma wani abun burgewa bayan ka yi deposit ɗin ka ga dama in ka fasa za ka iya withdraw ɗin kuɗin ka ko nawa ne. Inda ka fasa in ka yi deposit za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka amma fa kafin ka invest. Inda ka riga ka invest a nan so dole sai dai ka jira return ɗin ka ya dawo. Kuma minimum withdraw ɗin su 1,000 ne. To idan 3,000 ka saka za ka zo daga nan za ka ga gashi nan deposit amount 3,000 daily income wannan 300 abin da kana samu. To sun ce dai kwana 90 account ɗin yake yi expire. To kaga abin da ka samu kenan shine 270 za ka samu a faɗar su kenan. So idan account ɗin ya kai wata 3 kenan shine abin da ka samu 270. Idan muka zo daga nan ga wannan idan kai deposit ɗin 5,000 kullum za ka na samun 522 tsawon kwana 90 shi ya kama 47,250. Sorry nan 27,000 nan 27,000 ne nan kuma 47,250. Idan ka zo daga nan kai deposit ɗin 10,000 kullum za ka na samun 1,100. Return ɗin da zai dawo ma shine 99,000 shine abin da aka samu. 99,000 shine abin da aka samu. Idan ka zo daga nan kuma so in kai deposit ɗin 50,000 kullum za ka na samun 6,000. So abin da zai dawo ma shine 540 shine abin da yana dawo ma 540 shine abin da zai dawo ma. Kaga 12% za ka na samu na abin da ka sa kullum. Ga na 100,000 za ka na samun 13,000 ka saka 100,000. Kaga 13% za ka na samu. So idan ka saka 500 kullum za ka na samun 75,000. Kaga 15% kenan. Kaga return ɗinka zai zama wannan
kusan miliyan 6 kenan. So idan ka saka miliyan 1 kullum za ka na samun nawa? Abin da aka na samu nan 180 shine abin da aka na samu kullum. So in ka saka gashi nan wannan shine the end. In ka saka miliyan 5 kullum za ka na samun miliyan 1, 20% kenan. Kaga within 10 days ka riga ka mai da kuɗinka. Ba kai 10 days ba 5 days ka mai da kuɗinka. So shine abin da ake sawa. Idan muka dawo daga nan kuma ɓangaren yin withdraw, bayan ka je dai ka complete ɗinka kuma ka so anan dole sai ka yi mana ending ɗin bank card detail ɗinka. So ni nan ga detail ɗina wanda na saka Fampi account ne na saka shi gashi nan Muhammad na Allah. So ga account number nan. So kowane banki za ka yi amfani da shi bayan ka saka payment method ɗinka. So abin da za ka shi ne za ka shigo wajen yin withdraw bayan returning ɗinka ya dawo kenan. Nan in ka shiga wajen yin withdraw ne. Ni ga withdraw ɗin da na yi na ɗazu 5,100 a wannan account ɗin to ta riga ma ta zo success. Kuma withdraw ɗinsu nan suka ce a cikin awa ɗaya withdraw ɗinsu zai sauka. Kuma a rana za ka yi withdraw sau 5 kuma ba sa yin charges. Kuma minimum withdraw ɗinsu a nan suka ce naira 1,000 ne. Kuma a kowace rana a cikin sati kwana 7 kowace rana withdraw yana yi. So shi yasa tsarin su ya sha bamban da sauran naira platform. Nan shine dalilin da ya sama muke yin wannan platform ɗin nasu. So idan kuma ka yi back daga nan wajen shi amfanin shi in ka shiga za ka ga ticket ɗin da ka siya. Nan in ka shiga downloading ɗin application ɗin su za ka yi. Nan kuma daman link ɗinka za ka ɗauko. Nan in ka shiga team ɗinka za ka gani. So nan in ka shiga nan kuma sorry idan ka shiga nan wajen withdraw ne nan kuma za ka saka wannan ɗinka detail ɗinka da za a tura ma kuɗi. Nan kuma bayan ka yi payment ne kuɗinka sun makale to anan za ka je ka cike komai ya dawo. Nan kuma balance record ɗinka kuɗaɗen da suka shigo ma na yau. Nan kuma ticket record ɗinka. Wannan shine ticket record abin da ka siya kenan na rana. So nan kuma orders my order kenan. To order da ka yi kaga za ka iya siyan